Assalamu alaikum dan uwa. alaikum. Na ji labarin irin kuɗin da ka tara. Ka sai Kaduna, ka sai jihar Kano, ka biya kuma take gurin an ka tura kuɗin. To shine nazo dan Allah dan Annabi wai sayarwa za ka yi koko dai kana neman riba ne koko? A'a Baba Bola Ahmad Tinubu ya ce ya mallaka min ne so domin kan na sayar na ajiye kayana dan ina sayar tunda da kuɗin me ya amfanin sayarwa. To yanzu da ka sayo jihar Kano yanzu mu ya za ka yi da mu har mutane? Ai tunda dai Baba Bola Ahmad Tinubu cewa ya mallaka min saboda makiyana da suke mun gori ya mallaka min na nuna musu na fi ƙarfin su ba za su iya ba. Malam ya girgirma wai kai da wannan waye wani tabuwa ne ni fa yanzu ban ma Ai ni na ji Kaduna ma ya sai Kaduna. Nawa ka sai Kaduna? Na sai Kaduna gangaliyan 200. Kai a gaya sha girgirma kai yanzu zaka iya fansa kanan ne ko ba ka yanzu iya ni Kaduna za ka fansan mun ko Kano? Ba wadda ran fansa. a daya mai arziki mai dukiya dan Allah dan annan dukiya ka faɗi gaskiya in zaka sayar wannan mutumin sau yake ceto iyayenmu da kakanninmu sai da ka fa sai Kano kuma zaka har iyayenmu ba kenan Yanzu mun bayi ne kenan. To ai Baba Bola Ahmad Tinubu ya faɗa min ya ce kan na sar kuma yanzu abin da ya ce min yanzu ni ne sarki kuma ni ne gwamna. Yanzu dan Amma Allah da- farko dan Allah taimaka min da lambar wayar Tibunu ina so ni ma an ga Tibunu ni kuma ka san ina zan saye zan ga babu Tibunu zan saye Lagos zan iya siya ko ka ta Lagos Ai na siyi Lagos don azumi. a haba